Kyakkyawata. Yau ga kyautar da na zo miki da ita. Wow! Ki duba ki gani. Idan kuma bata yi miki ba, sai ki faɗi kalan wanda kike so sai na kai miki. Wannan ɗin ma ta yi wallahi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗi. Allah ya bar zumunci. A gobe nake. Babban burina shine ki karɓi soyayyata. Ni kuma zan cika miki dukkanin wasu muradinki. Shikenan ba damuwa. Insha Allah an jima zan ce mama ta ara min 200 sai in sa kati in kira ka. Kai 100 da aka baki har kin batar da su? Ina ruwanka? A'a wallahi. Kai ka bata ko ni na bata? Kar ka sake min irin wannan. Ma kuma dan hajiya. Wallahi ka san da yake cewa wannan 100 da ka bani. Wallahi makota suna dan bin bashi to shine sai na rarraba musu shine kuɗin ya kare. Karki da wannan ba kuma bane. Kin san wannan dan kuli ne kafin ya ban 100. Ka bani mana. Allah hada kuɗi? Wannan kuma sai ki ba su mama su ma su amfani. Hada su mama kuma? Na gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Allah ya kawo da idan makiya. Yanzu za mu koma. To ba damuwa, na gode. To in Allah da zai kira. Na gode. Ka je ko? Dan hajiya, ka ga abin da take yi. Bye baby. A waki gara. Bye bye. Ai ba na ga soyayya.